Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Da farko dai sunana Muhammad Usman, jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai na Hausa. Ni ne executive producer na wannan fim da muke ɗauka mai suna Baban Ladi. Fim ne mai darasi da kuma abubuwan ban mamaki a cikinsa. Zan so mutane su tsaya su kalli wannan fim ɗin kuma su fahimci saƙon da muka zo da shi. To alhamdulillah gaskiya na samu haɗin kai sosai da duka ma kowa daga ma'aikatan har masu jaruman da suka taka rawa a wannan shirin. Gaskiya ba mu samu matsala a ciki ba ko kaɗan a cikin wannan shirin, don yadda nake tunanin akwai wanda time ɗinsu ma ya ɗan wuce, amma saboda yanayin yadda suka fuskanci aikin cikin jin daɗi ya sa ba su ba mu matsala ba, sun tsaya mun ba da abin da ya kamata sosai a cikin lamarin. Dangane da bangaren kayan aiki da abubuwan da aka samar a wannan fim din, duk abin da labarin yake nema producer ya yi kokari ya kawo shi. Daman producer sananne ne, kwararre ne a wannan bangare, kuma shine mai gida na Abdulaziz Dan Small. Wannan fim da gaskiya hakikanin gaskiya ya mori kayan aiki, kyamarori, sound, fitulu da duk wani equipment da ake aiki da shi ya mora wannan fim mai suna Baban Ladi. Gaskiya wannan shirin ya kunci sako da yawa, don akwai yanayin rayuwar yara ƙanana mata, ya shafi irin rayuwarsu akan ilimin 'ya'ya mata, sannan da rayuwa irin ta kunci a wani gidan shi asalin Baban Ladin. Wannan gidan ya ba da sakokuna kala-kala daban-daban a cikinsa. Gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai, saboda na daɗe daman ina neman irin wannan damar. Rol ɗin da aka bani abu ne na cewa da gasken gaske yana faruwa, wani a makotanku, wani ma kusa da kai, wani ma za ta iya kasancewa ko bai faru a kanka ba, ya dai. Shi Gali wata karakta ce wacce irin biliyon ce, karakta ce mara kyau, wato a matsayin irin mara ji wa irin kawali ne a cikin fim din haka wanda baya ji. Irin abin da na kalle script na karanta script din na gani, sai na ga ni ban fi saba sa ƙananan kaya ba, manyan kaya sa da babbar riga har da carbi wani zuban. To sai na je na tafi kasuwa na siyo wata irin fesin kaf na ɗora a jiki, na sa ƙananan kaya don ya zama to yanayin galin da so kada ka kan suwa na Yakubu inda kan matsayin gali wannan kawali mai hada shara a ciki, mai hada rigima a ciki. To shine na zo a wannan karakta da. Ina taka wani role ne wanda sunan jarumar Mero. Mero dai wata baiwar Allah ce wacce tana matukar son karatu da ita da ƙawarta wato Alima. To amma ita Mero mamanta makauniya ce, kuma tana ɗaukar Mero su fita su je su yi bara don su samu kuɗi. Mamanta mariyar kuɗi ce dai a cikin labarin. To, ni dai a wannan fim mai dogon zango na Baban Ladi na samu kaina a matsayin ado ofisa, wato wani tsohon ɗan sanda wanda ya samu wata rayuwa ta daban bayan gama aikinsa na ɗan sanda, yana zaman jiran fansho. Gaskiyar magana, a mafi yawanci akan bani rol ɗin da ni ina so ma na yi irin wannan rol ɗin. Kusan rol na da dai za a ce ana hayaniya a cikinsa ko ta tarangahuma ko ba haka ba. To mafi yawanci yanzu kusan shine rol ɗin da aka fi bani, kuma ina jin daɗin taka shi a duk lokacin da aka ce an yi casting ɗina a matsayin wani abu irin wannan. Kamar dai kusan cewa yanzu duk rol ɗin da yake na rigima da za a yi wata cakwakiya, to kamar kusan shine rawar da na fi takawa a fina-finan da nake yi. Wannan labari ya kunshi bangarori da yawa. Akwai bangaren da yake koyar da darussa akan yara,
mata, akwai ɓangarorin da yake bada nishaɗi da kuma yadda za ka tafi da iyalinka da kuma yadda ma rayuwar take a yau. Yana da ɓangarori masu tarin yawa, sai dai masu kallo idan sun kalla za su yi alƙalanci a kai. Gaskiya tun daga lokacin da aka kawo min labarin na ɗan duba shi na gani, dan ba ni da shirin yin sama a wannan ɗan tsakanin, amma yanayin yadda na ga labarin ya sa muka ajiye wani aikin da zamu muka zo muka ɗauko shi muka fara yin sa, dan yana da kyau wannan saƙon mu isar da shi da wuri. Na taka rol ne matsayina na budurwar jarumi. Abin da ya burge ni, an haɗa ni rol da jarumin da nake so a rayuwata. Gaskiya sin ɗin da ya fi burge ni shine wani sin da muka yi a bakin titi tare da wani tijararren ɗan Daudu. Su wannan sin ni duk ya fi burge ni a cikin sinasinan da na yi a fim ɗin nan. Wannan fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama. Abubuwa idan na ce da dama ina nufin da yawa kenan. Kawai abin da zan ce wa masu kallo su je su zauna su jira zuwa lokacin da za a fara fitar da wannan series ɗin, domin ya ƙunshi abubuwa na ilmantarwa da nishaɗantarwa da kuma koyar da mu cewa abin da yake faruwa a cikin fim ɗin da gaske ne yana faruwa, ana samun irin haka. Sako ɗaya da wannan series ɗin ni kaina na koya daga gare shi shine kawai yana ƙoƙarin fahimtar da mutane akan karatun ya mace kawai duk yana take da kawai karatun ya mace yana da matukar tasiri. Masu kallo gaskiya ku buɗe kunnen ku sosai sannan ku buɗe idan ku sannan ku ɗauka cewa abin da muke yi nan fim muke yi ba zahiri bane ba. Ni yanzu a haka an gani da hula da komai, ni suna Yakubu a yanzu haka, amma a can gali za ku kalla ku gani wanda yake haɗa wannan abubuwan, har in gali ya ku haushi to ku ɗauka cewa drama ce ko faɗakarwa ce. Yonan halin so ake aitar da irin halinsa haka, amma a yanayi na dai ga da kuma na samun yanka ma a matsayin Yakubu na da yanzu haka. Ban taba hawa irin wannan rol din ba, amma lokacin da shi producer da assistant producer suka zo suka ce sun bani wannan rol din, na ji daɗi kuma na gode musu sosai saboda sun bani dama na amayar da abin da yake cikina. Zan yi kira ga masu kallon mu kullum idan mun yi abin da zai koyar da wani abu na dangane da tarbiyya ko tunatarwa ko faɗakarwa, to ya kamata ku rinka jinjina mana. Kada ku kalli kuskuren mu ma ajizai ne, 'yan adam ne, za mu iya yin kuskure. Kuma ina ƙaunar masu kallon mu, masu bibiyan mu a cikin shirye-shiryen mu, ina alfahari da su. Kiran da zan yi a masu kallo shine su kasance da wannan shirin namu daga lokacin da muka fara gabatar da shi a ko'ina, daga gidajen TV zuwa wannan manhajar YouTube da suwaye dai irin wannan wajejen dai gaskiya ina mai musu albishiri da za su kalli abin da suka daɗe ba su gani ba.